Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, kenan kawata a kwance haka. To, yar uwa abin da ya ba daɗi. Tunda kuka dawo daga wancan taron, wallahi kin ganta nan ba ta lafiya tana kwanci. Inna lillahi wa inna ilaihi. To ai da an min bayani. To, a gaya miki macen asibiti uku muka je. Mun je nan ƙarshe dai asibitin ne ma suka ba mu shawara. Mu dawo gida cutar ba ta asibiti ba ce. Ni da nake da malami garanti wanda na sani. To in dai haka ne ai alhamdulillah wallahi wani abu da take yi wa da safen nan ma wani fusge take in ta miƙe an taro ta. Sannu. To insha Allah ina da wanda daga yanzu insha Allah ya zo ƙarshe. Yanzu ki barin tashi ai haƙuri. Sannu. Kin tsata hemu je can din. To ba matsala. Yanzu nan insha Allah. Amma a zauna da mara lafiya mu ga mu da garanti a gari. Bari in samu mai mashin to. Bari in samu mai mashin. Masoyan annabi shakamalan awwal adali. Masanin Assalamu alaikum malam. Kawata ce ba lafiya. Shi ne na je na same su. Sai na ce wa mijinta zan yi bayani a kawo ta ba ta da lafiya. Me yake damunta? Na gafata malam abin da yake damunta shine yau kimanin kwana 4 kenan tunda suka je unguwa da wannan kawata ta suka dawo ba ta da lafiya kwanan mu biyu asibiti ƙarshe ma babban likitan asibitin na biyun da muka je shi ce mana mu koma gida wannan cutar ta ba ta asibiti ba ce mu je ne mu nema mata maganin Hausa to shine muka dawo kuma sai kawata ta zo gidan ta gama a wannan halin sai da ce za ta iso da mu gare ka. Tana yin ciwon kai? Kwarai da gaske. Abu kaɗan na ɓata mata rai? Sosai ma kuma na. Tana ɗan tari tana jin zazzabi? Ai tari ko yanzu muna nan ba za ta iya yi ba. Tana gudawa? Ito na dai kai ta so bi ta yi. Tana mafarkin maciji da kyanwa? Shi ne ma abin da ya firgita da wala. Wannan gaskiya ma yi ne suke damunta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kuma da kuka je asibiti sun ce muku dawo gida ne ko ya ake? Duk irin gwaje-gwajen da za su yi sun karshe dai sai suka ce me haƙuri mu koma gida cutar ba ta asibiti ba ce mu nemi na gargajiya na Hausa kenan. Wahid Abdulsalam Bali al-Misri a cikin wakaya shafi na 68 zuwa 69 cewa yi wa ajizar dubbul bashar an ilaji. Dukkan jinyar da ta gagari likitocin zamani kawai iska ne. Da haka wannan alamun da yake nunawa ina nuna akwai alamar gaskiya sihiri na mayu. Dan na je na yi nazari akan maita a kasar Bidda wani gari Kusau. A nan ne nazari akan mayu kusan sati na 13 a nan. Da yanayin alamomin da suke nunawa da sauransu sannan kuma ga littafai da suke hannun wanda kullum mana nazari a kansu su halin da suka bi Qur'anul Ashab su kamar su Wokaya su Sarimul Battaru su littafai dai ga sunan barkatai su Ibn Nabawi Ibn Qayyim al-Jawzi da sauransu gaskiya mayu ne suke damunta kwarai kuwa amma Allah da akwai magunguna kamar yadda muke gani ga sunan insha Allah wanda idan aka yi amfani da shi insha Allah zai zama tarihi ga wannan magani na dafa zai karya siri sannan kuma zai zama dafa nan gaba za a yi maka sannan kuma akwai na jalabi wanda in kana sha harkokin kasuwa za su buɗe za su dawo gaskiya alhamdulillah magungunan nan muna jin daɗi wannan maganin da kuke gani shine muke kira da wahalar sihir kun gan shi yana warware sihiri yana maganin aljanu kambun baka baki da kaman aljanu da suke kama mutum kamar wanda ake turo a Amerika da sauransu idan mutum ya sha shi yana yawan fitsari to yana nuna yana da sanyi idan kuma ya guda sihiri a kai mashi sannan wannan magungunan da kuke gani wannan magani ne na dafa'i zai karya sihiri sannan nan gaba in za a yi maka ba zai yi ba sannan kuma akwai na jalabi sabulu na jalabi harkokin kasuwa za su dawo ko kuma mutum yana aikin gwamnati an tsane shi a ofis an yi mai sihiri a jinu suna muna nashi a cikin zukatan mutane baya da farin jini da harka da za a yi ba za a sa shi ban Allah da in yi amfani da wannan zai zama tarihi ko macen da take ta neman aurenta sai zaman to baya yiwu to shi ma nan in ta yi amfani da shi insha Allah al'umma za su dawo shi kuma na dafa idin zai karya sihiri in sihiri akai to malam duk abin da ya dace ni dai daga bangare na a fara kawai tunda mun je asibiti ma kwana biyu mun kashe kuɗin da ban san nawa bane barantana kuma wannan na gida malam a fara kawai insha Allah ba matsala insha Allah malam ni wannan Allah da tun yanzu ma a fara mata magani in Allah ya da wannan duk ba zai gagara ba Allah ya na gode ma